rayuwarka za ta dawoma ba za ta kare ba, to shine ta hanyar ɗa. ran da ka haifa ɗa ka ba shi tarbiyya ko ka mutu ba ka mutu ba, yana cikin hanyar da za a ci gaba da kai maka lada, domin annabi alaihi ce idza matal insanu in qada amaluhu illa min salasin, in mutum ya mutu aikinsa ya yanke sai ta hanya uku. Hanya ukun ɗaya ce waladin salihin yad'u lahu, da na gare ne masa addu'a, duk abin da yi sallah a rayuwarsa ko nawa yi sai an baka, in ya karanta qur'ani duk abin da a duniya sai an baka, sannan tasa addu'ar da yake ta musamman taka za a dinga kai maka, a dinga kai maka, a dinga kai maka, a ƙarshe sai ta daga ƙadarinka a aljanna. In aka saka ka a aljanna addu'ar ɗan za ta daga ƙadarinka, tsakanin aljanna zuwa aljanna ya fi tsakanin sama da ƙasa. Amma sai Allah ce na yau tashi za a cire ka daga aljanna a mai da kai wacce tafi, ta ce Allah ni na tabbatar aikin da ne ban cancanci waccan ba, sai Allah ce addu'ar ɗanka ita ce ta daga ka. To wannan shine alherin da yake cikin samun ɗa.